Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma ja'al a'malana kullaha salihah wa ja'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fiha shay'a. Yawa masu kallo da sauran mu a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Ramadan wata ne da zai koya mana ɗabi'u na gari masu kyau. Daga cikin ɗabi'u zai koya mana ithar, wato fifita wani koda kana da bukata, ka zama ba mai haɗama ba, domin ithar yana tafiyar da ɗabi'a ta haɗama, yana tafiyar da ɗabi'a ta son kai, ya zama kai kanka kake so. Da yawa mutanenmu muna da wannan ɗabi'a. Idan aka zo rabo, ko da goro ne fa na ɗaurin aure wannan ko da bino za a bayar, sai ka ga mai rabon sai ya fara ɗiban kaso mai yawa ya sa aljihun shi, sannan zai fara bibiyan mutanen da sun ɗaiɗai. Wannan ba kamar mummunan ɗabi'a ba ce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana cikin wani hadisi mai ban tsoro cewa da ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina bai zina lokacin da yake zina yana mumini, haka bai sata sai ce wala yantahibu nuhbatan zatu sharafin yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absaruhum wa huwa mu'min. Bai ɗiban wani abu yayi wawan wani abu mai kima, mutane suna kallon shi lokacin da yake wawan nan, yana da imani. Imam Malik da aka kawo maganar nuhba cikin Muwatta yake cewa abin da take nufi shine a zo za a raba wani abu ko za a ɗauki wani abu wanda mutane za su ci gaba ɗaya, sai mutum ya yi wawa ya ɗibi wani kaso mai yawa, shine nuhba. So wannan yana ja mutum ya asance mashi imani. So ha kasance mai son adalci, kasance mai fifita wani, kai ka gama rabo ma baka samu ba matsala bane, ba wai ya zama kai ne farko ba. Idan an zo wajen cin abinci wajen walima, ka san mutanen suna kallon adadin mutanen da za su zo, sun yi abincin su daidai gwagwadon haka, amma ka anshi wannan package ɗin, ka anshi wannan package ɗin, ka anshi wannan package ɗin, ka sa su cikin damuwa don wazazo su rasa abinci. Sannan ka kai ka yi haɗama, mutane su dinga kallon ka, ka ɗauka wa kanka ɗabi'a mara kyau. Idan 'ya'yanka aka ba su labarin abin da mahaifinsu ya yi, za ka ci. To haka kasance mai ɗabi'a ta ithar, ɗan uwa, fifita wani, ko tun a gida ake farawa wannan, mu koya wa yaranmu. Idan aka zo wajen rabon abu, ya kasance mahaifiya ta raba, kowa ya samu, ita bata samu ba, tun nan ta koya ma kanta. Haka mahaifi shi ma kada ya kasance a cire wa mahaifi kaso mai tsoka ya ga duk abin da suka samu, kenan baba ma ana mai haɗama. A'a, ya za a yi kowa ya kasance ya samu gwargwado. Idan bai samu ba, koya ma ɗan uwa ya raba nashi, akalla shi ya yi sharing, ya raba nashi, ya raba ma ɗan uwan shi. Haka sai mu taso muna ithar, muna fifita junanmu, mu ba su ko da mu ba mu samu ba. Abin da ake so mu koya kenan, ko mu koya wa 'ya'yanmu. Ba mu tashi mu girma ba, idan mu manya muna yin haɗama, muna yin wawa, ina ga yaran mu masu tasowa me za su yi? Su don haka ɗabi'a ta ithar, 'yan uwa, mu cire son zuciya, mu cire haɗama, mu cire son kai. Idan kai ka samu, kowa ma ya rasa, kuma wannan shine ke ja mana mummunan shugabanci. Idan mutum ya samu iyalan shi da kaza suka samu, shi kenan. Idan an ce abu a yi, za a bi layi, sai ka ga wannan shi ya zo da 'ya'yan shi dai a gama musu. Sauran talakawa da sauran jama'a duk yanda suka bi layi, ko yini za su yi su sha rana, ba matsala, 'ya'yana an musu, an wuce wurin. So wannan duka ba ɗabi'a ce wadda ta dace ba. Mu yi ƙoƙari mu koyi ɗabi'a ta ithar, domin cikin ithar akwai rahama, akwai tausayi, akwai jin ƙan ɗan uwanka, shi yasa ka ɗauka ka bashi. To kalmar ithar da muke gani, wato fifita wani a kanka, ya ƙunshi ɗabi'u na nagarta masu kyau waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya sanya mu cikin bayi wanda suke fifita, kamar yadda ya yi bisa habban manzon Allah su san ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wasu akan kawunan su, ko da suna da buƙatuwa abun nan, suna da tsananin buƙatuwar shi, amma za su fifita wani a kansu, domin ganin ya fi su bukata, domin ganin su suna da yadda za su yi, shi bai da yadda zai yi idan ya rasa a nan. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke mutum zai tuna su a lokacin ithar. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya muna tawfiki, ya samu koyi waɗannan darussa a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu sha ruwa lafiya.
Take